Venezuela tare da 'yan adawarta sun tafi zuwa garin Norway domin a samu magana ta sasanci akan matsalolin siyasar da ta ƙi cinyewa a kudancin ƙasar Amurka. Mambobin da ke majalisar 'yan adawar Venezuela sun ce duka manyan mambobin kowane ɓangare za su halarci tattaunawar da za a yi a Oslo. Ɗaya daga cikin jami'an ya faɗa cewa duka wakilan na ɓangaren 'yan adawa za su yi tafiya bayan sun karɓi goron gayyata daga ƙungiyar 'yan Norway. Wakilan sun hada da su ministan bayani na gwamnati da kuma shugaban mamba na 'yan majalisa. A wani ci gaban kuma, hukumar zaɓe da ke ƙasar India ta dakatar da yawon kamfen a kan karo na ƙarshe na rikitaccen zaɓen da za a yi a garin Bengal ta yamma bayan faruwar tashin hankali da aka samu. Tashin hankalin ya faru ne ranar Talata a babban birnin jihar Kolkata lokacin da 'yan jam'iyyar Prime Minister Narendra Modi suke zanga-zanga akan masu jefa ƙuri'u. A wani labarin kuma, an raunatar da akalla mutane 14 wasu ta hanyar harbin bindiga lokacin da sojojin Sudan suka yi kokarin cire 'yan zanga-zanga daga babban birnin Khartoum, cewar wata kungiya da ke da alaka da masu zanga-zangar. Yayin da sojojin da ke mulkin Sudan suka dakatar da duka wata magana da shugabannin 'yan adawa akan mulkin 'yan farar hula. Tashin hankalin ya haddasar da tattaunawa a tsakanin bangarorin guda biyu, wanda ya nuna cewa suna kusa da samun yarjejeniya akan gina majalisar cin gashin kai da aka tsara ta tafiyar da ƙasa domin tabbatar da mulkin demokuraɗiyya tsawon wa'adin shekara 3. Idan muka koma bangaren lafiya kuma, iyayen yara sun nufi zuwa ɗakin awo a wata asibiti domin a yi ma 'ya'yansu gwaji akan cutar kanjamau a cikin wani ƙauye da ke kudancin Pakistan, inda ɗaruruwa na mutane suka kamu da cutar dalilin amfani da gurɓataccen sirinji da wani likita ya yi. An samu ƙarin ɗakuna guda 5 a asibitin na awo a cikin watan da ya wuce a ƙauyen Wasayo da ke wajen garin Larkana na ɓangaren Sindh. Cewar wani likita, mutane na ta ƙaruwa zuwa asibitin da babu kayan aiki da yawa kuma babu isasshun likitoci da ma'aikata da za su kula da marasa lafiya. Kaɗan daga cikin labaran duniya.